Ok, kamar yadda kuke gani wannan ita ce cikakkiyar fiskar wallet ɗin eNaira domin mutane da dama suna ta yin kokarin yin rijista amma kuma abun baya yiwuwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne akan yadda ake downloading na application ɗin wallet na eNaira. Kamar dai yadda kuka sani, eNaira dai sabon kuɗi ne na Najeriya wanda babban bankin Najeriya wato CBN ta buga wannan kuɗin domin yin hada-hadar kasuwanci a yanar gizo, wato online money ne da bankin CBN ta buga wannan kuɗin domin sauƙaƙawa al'umma ayyuka na yau da kullum a harkan online domin siye da siyarwa da kuma sauran abubuwa. Wannan eNaira dai zai taimaka matuka sosai da sosai, zai taimaka wa mutanen da suke harkoki da wayoyinsu. So wannan dai za mu iya cewa babban ci gaba ne da ya zo mana a Najeriya, saboda hakan alamu ne na ci gaba a ƙasa, tunda dai a can baya ba a yi shi ba sai yanzu ne aka zo aka buga shi. Za mu iya cewa mun samu ci gaba kenan a ƙasar mu Najeriya. Mutane da dama suna yin kokarin yin rijistan wannan wallet ɗin eNaira, so amma kuma yana nuna musu wasu abubuwa na daban-daban, sai ka ga mutum yayi amma kuma ya kasa yin rijista. So cikin wannan bidiyon nawa zan nuna maka cikakkiyar hanyar yadda ake yin rijista, a yi downloading na wannan application na eNaira wallet, a yi rijistan shi kuma successful, sannan kuma mu shiga cikin wallet ɗin kamar yadda kuka gani a farkon bidiyon. Ok, amma kafin mu ce cikin bidiyon kai tsaye ina tunatarwa in baka danna mun subscribe baka danna mun alamar subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi all, yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Ok, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description, da zaran ka taɓa description da zaran ka buɗe za ka kalli inda na ce ga link ɗin, kai sai ka danna akan link ɗin zai kai ka cikin Google Play Store. Bayan ya kai ka cikin Google Play Store kai sai ka yi downloading na application ɗin. So ga wayanda ba za su shiga cikin description ba kuma yanzu haka za mu shiga cikin Google Play Store. Kana shiga kamar haka sai ka rubuta eNaira, kana rubuta eNaira za su kawo maka shi kamar haka. Wannan ɗin nan shine gashi nan eNaira Speed Wallet Individual, kai sai ka danna akai. Kasancewar kai yanzu ka zo za ka yi downloading, za ka ga cewar zai nuna ma install. Idan kuma ka riga da ka yi downloading na shi daman kai tsaye za ka iya danna masa open domin ka je ka yi register. Ok, bayan mun riga da mun yi downloading ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna open ne domin mu buɗe wannan application ɗin. Ok, yana buɗewa kamar haka. Wannan ita ce farkon fiskan da zai kawo ma. Daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta sign up, kai sai ka danna akan sign up a matsayinka na sabon user, za ka yi register kenan. Kai tsaye za ka taɓa nan. Daga nan gurin za su ce maka ka rubuta phone number ka, nan ƙasa kuma za su ce maka ka saka email naka. So kai tsaye yanzu bari na rubuta phone number na da kuma email ɗina ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, bayan ka gama sakawa sai ka danna inda aka rubuta continue. Kana dannawa za su ce za su turo maka da 6 digit a cikin wannan email ɗin da kai amfani da shi. So bayan sun turo ma za ka je ka kofe wa'annan nambobin domin ka zo ka saka su a nan. So yanzu kai tsaye gashi nan har ya shigo, ga nan nambobin 160866. So bari na rubuta a nan 160866. Bayan ka rubuta sai ka danna inda aka rubuta verify ɗin nan sai ka wuce. Ok, kana wucewa zai kawo maka bankunan Najeriya. So kai tsaye za ka zaɓi bankin da kake amfani da shi ne. So yanzu kai sai bari na zaɓi bankin da zan yi amfani da shi. Ok, bayan ka zaɓi banki daga nan za su nuna maka ka rubuta password, sannan kuma ka ƙara yin confirming na password ɗin, sannan kuma minimum of digit na password ɗin gashi nan shine 12 characters za ka saka, wato kada ya kasa alphabet 12 password ɗin da suke da bukata. So yanzu kai sai bari na rubuta password ɗina domin na wuce kai tsaye. Ok, bayan ka gama rubuta password ɗinka ka tabbatar ka rubuta daidai, daga nan za ka kalli continue sai ka danna akan continue. Kana dannawa zai kawo maka nan inda za ka saka first name ɗinka. So kai tsaye bari na saka first name, sannan ka zo last name ɗin nan kuma shi ma sai ka rubuta last name ɗinka. So daga nan za ka kalli inda aka rubuta date of birth. So za ka zaɓi date of birth ne wanda ya zo daidai da na BVN naka, wato irin date of birth ɗin da ka bayar a banki a lokacin da ka je buɗe account a banki. So date of birth ɗin da ka ba su suka sama a jikin BVN, so shi suke da bukatan ka saka anan. Ka tabbatar ka saka daidai, idan baka saka daidai ba so ba su bari kai register nan lafiya lau ba. So yanzu bari na saka date of birth ɗin.
Ok, bayan ka saka date of birth ɗin, daga nan kuma za ka kalli select state of origin, kai sai ka shiga ka zaɓi sunan jihar ka kenan. So kai tsaye bari na zaɓi sunan jihata. So daga nan za su ce maka ka saka account number ka. So daga nan za ka rubuta account number, nan kuma za ka rubuta BVN ɗinka. So bayan ka rubuta BVN, ka tabbatar da cewa ka saka sunan da ya zo daidai da na account ɗinka na banki, sannan kuma date of birth shi ma daidai da na account ɗinka na banki, ka saka state ɗinka, ka saka account number ka daidai, ka tabbatar ka saka BVN ɗinka ma daidai. Daga nan za ka danna inda aka rubuta continue, kai sai kana danna continue za ka ga yayi register ba tare da ɓata lokaci ba. Ok, daga nan za ka ga cewa registration ɗinka ya yi successful. So bayan ya yi successful za su tura maka da message a cikin wannan email ɗinka wanda kai wannan register da shi. So kai tsaye sai ka je ka shiga cikin wannan email ɗinka domin ka kalli sakon da suka tura ma. Ok, so yanzu bari na je na shiga cikin email ɗin domin na kalli irin sakon da suka turo. Kana shigowa cikin email ɗinka za ka buɗe shi kamar haka. So bayan ka buɗe, daga nan za ka kalli cewar inda suka ce maka activate wallet. So kai sai za ka danna inda aka rubuta activate wallet ɗin nan. Kana dannawa shikenan za su yi maka activating na wallet ɗinka, za su ce maka je ka shiga cikin application ɗin domin kai login. Ok, bayan ka tabbatar ka gama yin wa'annan abubuwan duka daidai baka saba ko ɗaya ba, yana da kyau kafin ka cike wa'annan abubuwan ka tabbatar ka rubuta komai daidai tun farko. Dan idan kai kuskure sau ɗaya za su iya hana ka buɗewa ko da ka zo ka saka abun daidai sai kuma bayan 'yan kwanaki kaɗan. So yanzu ni kasancewar na gama register na lafiya lau ba tare da na samu matsala ba, kai sai za ku ga cewar ga nan application ɗin speed. Kai sai zan danna akan shi na buɗe domin na yi login cikin account ɗina, ku ga yadda account ɗin yake. Ok, bayan na danna kamar haka, daga nan zai nuna maka email da kuma password. So kai tsaye a nan dinnan za ka rubuta email ɗinka ne, kana rubuta email ɗinka sai kuma ka saka password ɗinka. So kamar yadda kuke gani gashi nan na saka email ɗina kuma na saka password. So kai tsaye gashi nan wannan shine cikin wallet ɗin eNaira. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta show balance ɗin nan, idan ka danna kamar haka zai buɗe maka balance ɗinka. Kasancewar sabon account ne ban saka ko naira a ciki ba, gashi nan za ku ga cewar 0.00 eNaira. Wannan shine cikakkiyar hanyar yadda ake yin rijistan eNaira, saɓanin yadda mutane suke ta yin kokarin rijista baya buɗewa. So matukar ka nitsu ka kalli bidiyon nan tun farkon sa har karshe, so insha Allah za ka yi rijistan wannan eNaira ɗin ka buɗe shi lafiya lau ba tare da ka samu matsala ba. So daga nan za ku kalli cewa inda aka rubuta receive. So misali idan mutum zai tura maka da kuɗi kenan, kaga wannan QR code ɗin da shi zai amfani, kuma kai ne zaka tura, zaka zo inda aka rubuta wato ainihin pay din nan, da zaran ka zo sai ka yi scanning na QR code. Idan kuma ka copy QR code din, idan kuma ka copy wallet address din ne, zaka zo nan inda aka rubuta paste from clipboard din nan sai ka danna akai. In kuma kana son zaka rubuta ne, daga nan kuma zaka kalli inda aka rubuta enter payment code. So kai sai ka danna akai. Kana danna za su baka wannan gurin. So anan ne inda zaka saka wallet address ɗin da zaka tura kuɗi a ciki. So bayan ka tura, daga nan za ga inda aka rubuta history. So bayan ka zo history, anan ne za ka kalli duk transaction ɗin da kai. So gashi nan kuna gani ya sun nuna you do not have any transaction to display, wato ban yi transaction ba na komai ba, kasancewar account ɗin sabo ne yanzu na buɗe shi, shi yasa ba su nuna mun na yi transaction ba, ba su nuna mun cewa akwai wanda na tura kuɗi ba, kuma babu wanda ya tura mun. So da fatan kun fahimci yadda ake buɗe eNaira wallet. So da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka rika samun sababbin bidiyoyina da zarar na ɗora. Na gode sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.